It's DJ Garley and Bashir. Na shigo mai ban kwana. Kaji Alhaji bakon maka. Ina kin da kamar na kusa. Ina kwanta kamar gari na zai wayewa. Hankalin kai kwanta zaga Madina Allah ne ya kira ka. So miki rigar sanyi in haɗo ta da barkon Makka. Kaji na gode ɗana amma ka roki tala ni ma shekarar gaba in je maka. Da kike da yawan fara'ar nan zaki yi kyau da hakorin Makka. To Allah ya yi ma albarka. Amin amin inna. To kayi mun kwana da iyalai kayi mun kwana da abokai ya batun babban ka na ƙauye. Zana je mai ban kwana har ma na wuce na gano dan ladi. Daga nan kauce min dawa Alhaji mukutar in kun haɗu to ka ce mashi maka bisa. Zan same shi da Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kamar Kabiru kamar jama'a ashe Aliyu kanan mani ne. Alhaji Muktar Bindawa Anabiya ta gida baka ashe kana gona ka boye. Gani nan gona har na gaji ka gama inuwa zan koma. Ai da gani kam ka sha aiki. It's DJ Garley and Bashir. Jirgin bana kam insha Allah bai bari na rauniya. Na je gida gaido inna sai ta ce na shigo kauye. In wuto in ganka mu gaisa daga nan kai mun bita. Ai abin duka mai sauki. Alhamdulillah to na gode. To Aliyu ba ma kai ba wanda daga zai je Saudiya umara ko aikin haji. Da farko a tsarkake niyya maniya ta mace ce ko namiji. Ka sa ikhlasi kai don Allah kar da ka ce maka alhaji. Idan akwai bashi ka biya kar ka tafi da nauyin bashi. In akwai rashin jituwa da wasu turokar sai da ku yi sasanci. In akwai amanar wasu kanka kila ko kana uban adashe yi bayani kafin ku tashi. Daga nan duka in kai wannan ranar tafiya ta zo. In ka bar gida kai sallah raka'a biyu ta nafila. Roki Allah ya sa aikin hajjin da za ka yi karɓaɓɓa ce. Amin amin ina fahimci bayanan nan kuma zan kiyaye da yardar Allah. Allah ya kai ku ya maida ku. Amin amin wacce addu'a ce ya kamata zan yi idan zan hau jirgi. Subhanallazi sakara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sau nawa ko sau ɗaya zani sau bakwai za ka yi alzaki. To na rike ta da yardar Allah. Kun shige jirgi kun zauna ayatul kursi ya karanta. Da ka ji jirgi zai lila sai ka ce bismillahi.
شريك لك This is لبيك DJ Khalid Mashur. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك أنا دي أنا كرمي ميتاتا Babban isa birnin Makka za a kai ku masauki Aliyu sai ku aje kaya ku fito ku wuce Ka'aba kai yi nafila ka gwada Allah kai yi addu'o'i da yawa sai ka tunkaro Ka'aba ka duba saitin Hajar al-Aswad daga nan za ka ɗauki dawafi shi dutsen Hajar al-Aswad inda dama ka sumbace shi in ba dama bar shi kawai in babu dama sai in bar dutsen ban sumbatai ba daga nesa sai ka dago hannu kai alama kawai kai nuni ka ce bismillahi Allahu akbar daga nan dawafi zai soma idan ka zagaya har ka dawo inda ka fara to lissafi kayi daya haka za ka yi har sau bakwai zane shi da karfin gwiwa sai ka koma gefe ka kabbara a sallah kai nafila daga nan kuma sai mai zane sai sa'ayi safa da marwa da fari ka hau dutsen safa sai ka karanto ayan nan bismillahir rahmanir rahim This is DJ Khalid إن Mashur. الصفا والمروة من شعائر الله فمن حاج البيت أو ائتمر فلا جناح عليه أن يتطوف بهما الله أكبر من يتطوع خيرا فإن الله شاكرا عليم الله أكبر gangara izuwa marwa ɗaya in ka dawo safa kayi biyu in ka je safa ka dawo marwa sau bakwai za kai shi ma Allah ya ba mu iko mai daidai idan mace ta mutu za ka yi da ka gama wannan shi kenan sai ka je ka cire harami kai askin ka kasa kaya ka gama aikin umara sai ranar 8 ga wata an za ka sake sanyo harami sai aka yi kurmin zalifa nan za ku yi niyyar hajji ku yi azhar nan ku yi la'asar magariba ku yi isha'i da asuba ran 9 ga wata za a kai ku zuwa arfa za mu je filin arfa filin tsayuwa a nan ake aikin hajji tsayuwa za ku yi tsayuwa za ku yi fita addu'a roƙon Allah a nan za ku yi azhar la'asar kasar ce a cikin jami'i magaribar ku da isha'i sai kun koma Muzdalifa in kai sallar magariba kai sallar isha'i nan za ku kwanta filin Allah sai alfijir ya keto sai ku ta yi jifa jamra in za ka gansu guda uku wanda ta farko wanda ta yi biyu jamra ta uku za ka jefa da duwatsun ka guda bakwai daga nan ka wuce Ka'aba kai dawafi kai sa'ayi kai kamar yadda kai na farko sai ka je ka cire harami ranar 11 ga wata za ka koma kai jifa za ka jefi jamra farko za ka jefi jamra ta biyu za ka jefi jamra ta uku idan ka jefi jamrar farko sai ka tsaya ka yi addu'a idan ka jefi jamra ta biyu sai ka tsaya ka yi addu'a idan ka jefi jamra ta uku kar ka yi addu'ar kamar kawai na wuce ban ce komai ba ranar 12 ga wata ma in ka koma kai wannan jifa ranar 13 ita ma in har dama ta bada in ka gama ka wuce shi kenan ka gama yin aikin hajji Allah ya samu karɓaɓɓa amin aliban bargiwa addu'a ko ina za ka yi kar ka manta da mu ka saka mani manta mu insha Allah sa iyayenmu malamanmu ɗan uwanmu matattu ubangiji ya yi rahama za mu sa su da yardar Allah kar ku manta ƙasarmu kar ku manta jihar This is DJ Khalid